danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mu da sabon shi. Da na ɗauke shi da kyau, saboda gaba musu bidiyo ai na riga na mai. Kuma wannan an gaye da amarya a musu bireka, ina maka marhaba, na maka alƙawarin mota. Miliyan 5 da mota. Yau dai na fara soyayya, kalaman dinki da zanyi inda kin jasa na dinki dai. A bar kauna kina sakar ne da sirrin sojan sanai. Idan dai har idaniya ga zuciya duka abin da sun yi tunani ne, wanda sai an ƙiƙawa. Ni Adam Abdullahi ya miya dan arewa na rantsi da Allah babu wanda zan kara